Gwamnan Kano muna bayan ka gaskiya. Mun ce da ayyukan abbayan Kano sai mu tsintsiya. Kai ba ni kiɗa da gaske zan faɗi sakon mai atamfa. Ibrahim ɗan lawan na abba kira shi da mai atamfa. Ya ce zan bado ko wakar abba Kano da rumfa. Kuma kishin gwamna ne mai ba mu ruwan sanyi mu kurba. Kuma DJ Febat mai faɗa da cikawa har ya tofa. Na gwamna jajirtacce sannan aminan tattaka mun yau faɗa ya tace. Ya ce na faɗi 4+4 abba gida gida. Na faɗa Lasbo abba gida gida. Ba gwamna mai sanin ya kamata abba gida gida. Mai gida ya kan jam'iyya sai abba gida gida. Mai san zaman lafiya sai abba gida gida. Mai kishin Kano ce ne abba gida gida. Mai cikin Kano ce muna abba gida gida. Yara gwamna ta kace kujera. Ka rike Allah tun safiyar su fara. Sai ka yi babbar saka ko da ba a zara. Mawakar dubuti gwamna ban cirewa. Komanda Murtala Hausa ba da boba. Jarumi na mazaje ba rago ba ne wa. Kai ku tafa wa gwamna. Kai mu gode wa gwamna.